auren mutu'a. Yau batu zan yi akan auren mutu'a. Auren nan da 'yan shi'a suka yadda da shi, wanda ya zo daga gurin Allah subhanahu ta'ala da manzan Allah sallallahu alaihi. Kamar yacce yake a cikin suratun nisa'i aya ta 24 da kuma cikin sahih Muslim da Bukhari, wanda ya tabbata cewar har annabi ya bar duniya ana auren mutu'a. Haka na ba mu gama halutin da aka halitta ba. Duk girmansa mun san ba zai kai annabi ba, tunda ba annabi ne ya haramta ba to babu mai haramta shi. Kasancewar haka ma'aiki sallallahu alaihi ya cika mana addini, al-yawmu akmaltu lakum dinakum, ya cika addinin nan bai bar baya da ƙura ba, bai bar mana iskal ba. Don haka duk wanda ya zo ya canza wani abu addinin nan bayan annabi ya fati to ya saba da manzo Allah sallallahu alaihi, kowa ya shi yasa ba ruwanmu da wai wane ne ya ce kaza kar ai bayan manzo Allah ya yi wa fati, wannan ruwansu. Shin annabi ya yadda da kaza to ya yadda da shi to za mu yi, annabi bai yadda da kaza ba to mu kyale shi. Ba iya ɗan shi'a bane ba suke da wani aure keɓantacce, batijja ne ba waye ba ɗan waye da ɗan waye, kowa yana da kalar aurensa. Me yasa aka dira a iya na auren yan shi'a? Shehunne da maluma sukan yi tafiya da uzurruka, kuma akan kawo mata a ce hidima a ce kaza, auren mutu'a suke yi, suke ɓoyewa muridai. Kai muridi baka sani ba. Cikin salafiya, cikin izala suna da kalan nasu auren, suna auren misiyar, ɗaliba a aurar da ita ga ɗalibi ko matafi a ƙasar Saudiya da sauransu. Duk wannan abubuwan da suke yi a ina suka lalubo auren misiyar? Mu muna da hujja cikin Qur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wanda suka tabbata daga imaman kuma ahlul baiti. Ya kai mai sauraro, mun zo zamanin da muka ji malami yana ikirarin cewar mace za ta iya yin zina don ta ci abinci. Shin malamin nan tambayar da nake, a wani Kur'anin ya ga haka? Tabbatar da auren mutu'a yake so yi, amma yake tsoro kai ya ce auren mutu'a halal ne, shine sai ya ce za ta iya yin zina. Alhalin auren mutu'a ba zina bane. Auren mutu'a ko aikata shi kai kana da lada. Auren mutu'a yana da sharaɗai da hukunce-hukunce kamar yacce auren da'imi yake da shi. Ya kai ɗan uwa, ka fahimci cewar karka jahilci kanka. Allah subhanahu wa ta'ala ba zai ce kada a kusanci zina ba, sannan kuma me ya kasance bai kawo wani sauyi ba. Shi Allah mai hikima ne, kuma Allah ba azzalimi bane. Ya kai ɗan uwa, ka dinga saurara na kaji. Yau zamanin nan saka ƙiyayya auren mutu'a shi ya jefa mata da yawa cikin karuwanci, shi ya jefa al'umma cikin karuwanci. Kana bibiyawa wanda ya kai ƙololuwa a ƙin auren mutu'a za ka ga cewa tantagaryar ɗan iska ne, tantagaryar mai yawo hotel ne da unguwa, amma wai a haka ƙiyayya auren mutu'a yake. Ya ƙwammace ya je ya aikata zina da ya aikata auren mutu'a ko ya ɗabbaƙa shi. Wannan sunna ce mai girma, wannan jihadi ne mai girma. Al'umma su fahimtar da al'umma wanda suka son fahimta akan cewar me auren mutu'a me ya kunsa. Hakika Allah subhanahu ta'ala a cikin suratul nisa'i aya ta 24 take cewa wal musanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum kitabullahi alaikum wa uhilla lakum ma wara'a dhalikum an tabtagu bi amwalikum musidina ghayra musafihina famastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujura faridan wala junaha alaikum fima taradaitum bihi min ba'dil farida inna allaha kana aliman hakima. Aya ta da Qur'ani ne, kowa ya san Qur'ani ɗan shi'a wannan ɗin ne su ma suke karantawa. Na san kowa ya san da wannan aya. Cikin dukkan wani malami na izala ko basalafe ne a duniyan nan ta zamanin kama ba zamanin baya ba, sun yadda da cewar auren mutu'a tabbatacce ne. Har na ji wani malami cikin Kano kafin a kashe shi yake tabbatar da cewar ɗan izala ne basalafe ma na haƙiƙa, amma ya ce auren mutu'an nan fatin annabi yana nan ana yi, halal ne a annabi ba duniya. To a gaya mana waye ya zo ya hana shi? Kenan mutane za mu bi koyarwar sahabi ne ko kuma za mu bi koyar manzan Allah sallallahu alaihi? Kamar yacce a can ya ce ba za a kawo takarda da tawada ba a rubuta abin da in aka bi shi ba za a bata ba, kamar yacce annabi ya umarni, haka na bayan manzan Allah ya wafati
bayan lokacin Abubakar, lokacin kalifancin Umar ya hana auren mutu'a. Duk wanda yayi zina sai an ba Umar kamashu. Dukkan wani alkhairi da ka shuka in wani ya mora ya dabbaku akan wannan zaka samu ladan wannan. In kai wani yayi fasikanci a yau silar wannan shubhar da aka sawa al'umma, to wannan wanda ya hana abin yana da kamashu a kai. Sun samar da kiyayya auren mutu'a ne saboda a samar da 'ya'yan zina wanda za su ki amirul mu'minina, za su ki ahlul baiti. Muna da yaƙini cewar ba mai kin iyalan gidan manzon Allah sai dan zina, sai wanda ya kasance dan shubha ne. Su burinsu ya za a yi su samar da dan shubha, ya za a yi su samar da dan shubha. Wannan shine hadafinsu. Ina so ka ƙara ganewa. A cikin hadisi cikin sahih Muslim mun ji hadisi wanda ya zo daga Jabir bin Abdullah wanda yake tabbatar da cewar me a cikin kitabu an-nikah babun nikah al-mut'a tabbatar da cewar kana nastamta ala ahadi rasulillahi sallallahu alaihi wa Abubakar hatta nahaya anha amru fi sha'ani Amru bin Haris. Mun kasance muna auren mut'a a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi da lokacin Abubakar, sai lokacin Umar ne ya hana, lokacin al'amarin Amru bin Haris. Tambayar da nake, wannan hadisi mai lamba 1405 cikin sahih Muslim, kuma ga shi waccan aya da muka karanta, wal musanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa kuma haramun ne mata masu aure sai dai waɗanda hannuwanku suka mallaka. Wannan shine abin da Allah ya rubuta a kanku, kuma halal ne a gare ku abin da ke bayan wannan, idan kun nema da dukiyarku kuna neman tsarkaka ba don yin zina ba. Saboda haka abin da kuka ji na daɗi daga gare su, istamta'atum kenan da su daga gare su, ku ba su ladansu, ujurorinsu, wajibi ne, kuma babu laifi a gare ku game da abin da kuka yi yarjejeniya da shi bayan wajibi. Lallai Allah masani ne mai hikima. Wannan aya ta cikin suratun Nisa'i aya ta 24 ita ce madogarar mu 'yan Shi'a. Wannan ita ce madogara da ta zo ta tabbata cikin dukkan wani malami ma ko a wani ma bangare yake ya yadda da wannan aya ta sauka ne akan dalilin auren mutu'a, kuma wannan ta tabbata daga imaman ahlul baiti bai saba ba. To tambayar da nake yi shine, shin wanda ya zo ya hana wannan auren mutu'a din Umar dan Kaddabi, shin ya fi manzon Allah ne? Bai fi annabi ba. A baya ya hana a kawo takarda da tawada, ya ce hasbuna kitabullahi, wanda mutane suke kafa hujja cewar shi yasa muke Qur'ani zalla muke tsaye. Yau ya zo ya ce ya hana kaza. Shin tambayar da nake yi, me yasa Abubakar bai hana auren mutu'a ba sai lokacin Umar? Shin Umar ya fi Abubakar din kenan, sannan ya fi manzon Allah, tunda shi annabi ya cika addini, ya cika cif, bai bar baya da ƙura ba, bai bar wani saɓani ba, balle wani ya zo ya ce ba na ba manzon Allah gyara addini. Ta tabbata cewar Umar ɗan Kaddaf shine ya hana auren mutu'a, sannan kuma ta tabbata cewar sun hana auren mutu'a ne saboda me? A samar da 'ya'yan zina, a sa shubha a cikin al'umma. Ya kai ɗan uwa, mu a gurin mu 'yan Shi'a auren mutu'a halal ne, za a yi shi da ƙa'ida. Auren mutu'a ana yin shi ne da mace bazawara, sai kuma budurwa da izinin wakilanta, sannan kuma haramun ne ga macen da take da aure. Ba a auren mutu'a da macen da take aure. Duk wannan ƙarya ce ake kagabawa Shi'a. Sannan auren mutu'a a cikin sharaɗinsa shine bayar da sadaki da ƙayyade lokaci. Wannan biyun dole a ƙayyade lokaci, in lokacin nan yayi ba batun saki, kawai lokacin na cika, wannan lokacin yana cika shikenan aure ya ƙare. Sannan wannan ujurorin nasu da za ku ba su wannan sadakin kenan wajibi ne a ba da sadaki da kuma ƙayyade lokaci. Sannan wajibi ne in auren mutu'a ya ƙare mace ta yi idda kamar yacce yake a aure na da'imi. Sannan wannan ɗan da aka haifa a cikin auren mutu'a ɗa ne na halal wanda zai gaji babansa, zai gaji dukkan wani al'amari da ɗan halal zai yi. Kuma wannan auren mutu'a Allah subhanahu ta'ala ya samar da shi ne, ya halatta shi saboda al'umma da dama da suka kasance wasu matafiya, wasu duk gashi nan, wani ma babu halin yin auren. Mun zo zamanin da akwai matan da sun haura mizanin shekaru,
mun zo zamanin da mata ne ga sunan dewa zaurawa, ina kake so su kai kansu? So kake yi su bi waccan fatawa na wancan malamin da ya ce ta je ta yi zina ta ci abinci? A ina ya zamanto ta yi zina ta ci abinci? Ko kuma a'a ya ce ta yi auren mutu'a na tsawon lokaci kaza kaza ta dinga ciyar da 'ya'yanta shine ya zama laifi? Ba zai iya faɗar wannan al'amari ba. Mu a shi'a ya tabbata daga wajen imamai duk wanda ma ya aikata auren mutu'a da niyyar kare kansa daga zina da niyyar ɗabbaka wannan sunna lalle yana da lada mai girma na kiyaye kansa daga aikata zina. Hakika wajibi ne a karan kanmu mu ci gaba da sanar da al'umma irin wayannan al'amura, ba wai don wani abu a'a don su fahimci cewar shi addini sauƙi ne da shi, addini babu takura. Allah subhanahu ta'ala ba zai hana abu ba ya kasa kawo wata maslaha wadda za ta kasance ta maye gurbin wannan al'amarin. In an halatta aure, al'umma da dama ba su da damar yin wannan aure, to wannan ita ce maslaha wanda mata zaurawa da sauran al'umma yana da kyau su tsaye akan wannan al'amari na auren mutu'a domin ɗabbaka sunna da kiyaye kansu daga aikata zina daga maza da matasa ɗin da kuma mata ya zaurawa da sauran wanda suka kai manzali. Allah subhanahu ta'ala ka tabbatar da mu akan wannan hanya ta iyalan gidan manzon Allah, ka kiyaye mu daga ƙaryatawa da kuma sabawa da abin da manzon Allah ya tabbatar da shi. Wani ya zo ya ce mana wai kar mu yi shi, kuma alhalin manzon Allah ya ayyana shi ya tabbatar da shi. Insha Allah al'azim a zuwa gaba za mu ci gaba da kawo hukunce-hukuncen auren mutu'a da abin da ya shafi sahabban da aka haifa a cikin auren mutu'a, da sahabban da suka aikata auren mutu'a, da sahabban da suka kasance suka ci gaba da jaddada wannan aure na auren mutu'a domin ɗabbaka wannan sunna da kiyaye kai daga fadawa zina. Auren mutu'a shine yafi sauki ga direbobi da jami'ai da dukkan masu tafiya fatauci kala-kala, saboda da yawa zinace-zinace aka ɗauka a yi. Ya kasance kowa yana da ɗabi'a, lokacin da ɗabi'a ta motsa to zai kasance mutum zai yi buƙatuwa, to buƙatuwar ya kamata ka yi ta cikin halasci, kar ka jahilci kanka. Sannan auren mutu'a yana da kyau a gane ba a yi da karuwa. In mace karuwa ce lala, sai dole wacce aka tabbatar da cewar ta daina ta kame kanta. Auren mutu'a yana da ƙa'idoji kamar yace aure yake da ƙa'idoji. Ba a kasance ana yin auren mutu'a cikin jahilci ba, sannan kuma bai saba da koyarwar addinin nan na musulunci da koyarwar imaman ahlul bait ba. Mu a gurinmu shine imamai sun tabbatar da cewar wanda ma ba shi da wilaya ga alamirul mu'minina musuluncinsa bai cika ba. Don haka mu muna kallon mutum cikakken musulmi wanda ya yi wilaya ga alamirul mu'minin. Kowa zai iya cewa shi musulmi ne, amma wanda ya mika wilaya ga ahlul baiti shine yake cikakken musulmi. Allah ya tabbatar da mu, ya sa mu riƙe manzon Allah, mu ɗora manzan Allah saman kowane sahabi, mu ɗora annabi saman kowane sahabi, mu ɗaukaka maganar annabi saman kowane sahabi. Na ji daɗin kasancewar wannan zamanin bai saba ba, maluma da dama sun tabbatar da auren mutu'a, wanda har wasu ma akan yi hira da su mutanen social media, wanda na gani yake cewa shi fa auren mutu'a nan tunda ba annabi ne ya hana ba wanda ya isa ya hana shi. Alhamdulillah mun zo zamanin da mai hankali zai iya gane cewar annabi ne sama da sahabi. An fahimta? Kar wani ya zo ya ruɗe ka cewar ai sahabi kaza, sai ka tambaye shi shin Umar aka aiko mana a annabi ko kuma annabi aka aiko mana? In ya baka amsa, in ya ce Umar ne sama da annabi, sai ka ɗauka sai ka ƙi ka yi, sai ka je ka yi aikata zina. Da yawa waɗanda suke ƙiyayya da auren mutu'a tantagaryar mazinata ne. Sai da Abu Najis Ar-Rafidi ma da kashi na 2. Wassalamu alaikum.